zama riko gaba daya. Ashe ayya kai na gode gaidan ba minista ne bura-bura kai gaida ministan nan bura-bura Babanmu minista ne bura-bura. mai damu tilas ya sha bura Sannu ministan Yobe mai gida. gatan yan birni har da karkara Babanmu minista ne bura-bura. mai latti ai dole ya jira Ministan Yobe mai da gida. mun dauki ce mun kyala mai kara Babanmu minista ne bura-bura. Wurin tashi ai wasa da bakara Ministan Yobe mai iya gida. daukar nauyin wakar mu ga guri Babanmu minista ne bura-bura. injiniya limaci da haƙuri Ministan Yobe Aba mai gida. baya tafiya shi sai da guziri Babanmu minista ne bura-bura. sannan ka abubakari da kokari yawa to ai wakar sai ta yi karbuwa Babanmu minista ne bura-bura. ya fadin yau ba mu ta da kasuwa Ministan Yobe mai gida. yau al'umma muke da karuwa Babanmu minista ne bura-bura. jama'ar zonye yau kun ga shamuwa Ministan Yobe mai gida. al'ummar zon si babu damuwa Babanmu minista ne bura-bura. yan yankin zombi ga idan ruwa Ministan Yobe mai gida. yau kai dam ne sama babu damuwa Babanmu minista ne bura-bura. ya damke mukamai ya yi goguwa Ministan Yobe mai gida. yayi darakta si bai shi ko gani Babanmu minista ne bura-bura. ya famsak shi ya da sansani Ministan Yobe mai gida. ya kwamishina a jihar mu ga wani Babanmu minista ne bura-bura. ya jibuti gwamnan yau ba na gani Ministan Yobe mai gode gida. gwamnatin yasu ba guna-guni Babanmu minista ne bura-bura. ya yo sanata ya kau da mai fushi Ministan Yobe mai gida. yau gashi minista har da murmushi Babanmu minista ne bura-bura. jama'ar mu ku tashi ku kara karsashi Ministan Yobe mai gida. Gaidam ya samu babu damuwa ministan yau bagarkuwa ashe na gode bura-bura gaidan babban minista Allah ya baka Bura-bura gaidan. yau badan amana an dauka Minista kan gaidan. dubban al'umma suna nan bayanka Bura-bura gaidan. shago abarka gundurar duka Minista kan gaidan. hasken farin wata duka haska ayya babban uban mu kowa ya miƙe Minista kan gaidan. kai dan makiyanka ka zo sun take Bura-bura gaidan. ranar bayyanar ka zo sun noke Minista kan gaidan. in ka ja zaren ka su can ya tsinke Bura-bura gaidan. kai yau mabiyanka kowa ya warke Minista kan gaidan. kai madin jihar mu kai ne dan kirki Bura-bura gaidan. linzami abun hawa ga nan doki Minista kan gaidan. sabon minista kowa na shauki Bura-bura gaidan. lamarin ka kwai abun ban mamaki Minista kan gaidan. ya ku ja karen ku mun kunto zaki Bura-bura gaidan. kayya nan guguwar da ba ta jin burki Minista kan gaidan. ka gara gwamna ka zamto sarata Bura-bura gaidan. ya kana sanata an baka minista Minista kan gaidan. ya kyakkyawan zato jiha ta huta Bura-bura gaidan. gefe da mai mala zuwai raki bita Minista kan gaidan. kai wakar na gudun ku ne ga sarkinta Bura-bura gaidan. waka ta da ta fito sai kun ji ta Minista kan gaidan. yau gaidam nake yi wa baitotinta Bura-bura gaidan. wakar limaci ya sa ni na rero ta Minista kan gaidan. ya Allah riga wa gaidan mai nasara bura-bura baba ashe na gode dar iya sabon ministan nan gaidam ni dai na iya bandatijo babban ministan kasa ko uga ka amsa kusa ka azar mu tai kyankyasa iyo banan sarar ma kusa kai ni dai na yi gamo na kyale dukan zugare yan banga ana mu nan ba daya kai idan akwai gaskiya ya haske na din nahiya wallahi sai godiya ga anan minista bura-bura mai rugon amanar kasa ta albushiri goro fari wallahi mun yunkuri yan yau ba mun yi katari to yan uba haƙuri Allahu kai ne ya ba wa dama mu ce muna ta fata
hanyar mu ba gargada gaida mu amanar kasar mu sabon minista Allah yayi kai yi zamani mai tsawo martabar Kaduna jiyo wa a garkani ne na yau libatin ka ne yan siyo gaida muka taka a sannu sabon minista sirrin kasa hadiri alamar ruwa jarguna na yan garuwa mu muke ta yin garuwa yau ba yanzu ba damuwa martaba ta Allah ce shi ke haka waɗansu can na fushi ya ale su karkai amo babba yau ba kai kan zamo haƙuri ya sufar da mu sai wuya ka ɗaukar gamo dariyar abin dariya ba za na buɗe kuwa sirrikan ku kyale ciki can fari da launin baki kun tare mu Allah ya gi ku bugen ku dau alhaki na gudun ku ni ne na zo barja da lokaci gashi nan hai na agode gaida ministan nan bura-bura Mai kishi zaki uban maza. gaida mu yau sai mun ka ya cika sannan ministan yau ba kai nuwa fatan kairi muke makarar ta marko gaba ɗaya Gaida ministan nan bura-bura. mai kishi zaki uban maza Gaida biyu sai mun kaya cika sannu ministan yau da kainuwa. Mu fatan kairi muke maka rabu ya ta marko gaba na ce ɗaya. gaida ministan nan bura-bura kishi zaki uban maza gaida mu yau sai mun ka ya cika sannan ministan yau ba kai nuwa fatan kairi muke makarar ta marko gaba ɗaya Gaida